ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Sarki, zan bayyana hukuncin da masana'antar Kannywood ta yanke wasu jarumai. Wannan ba wani abu bane. Ok, Sadiq, da kai da Maryam Yahaya sunan ku ya fito a cikin mutanen da aka kora daga masana'antar Kannywood. Wai dama ana haka? Dama baka sani ba. Tausaya mana mu marayu ne fa. To ai ba ni na yanke hukuncin ba. Kai hakuri. To sai dan nema muku alfarma. Sarki, Ka daina ma wannan magana. saboda me? Ba zai yiwu ba. Kamar ya? Kai ka sani ni na sani. Akan me za ka yi ƙorafi? Ok, To wai ni duk wannan kunshe-kunshen da ake wai a fito da maganar nan a faɗa mu ji mana. saurara ku ji. Magana ce akan kuɗi. Me ka sani akan kuɗi? Ni din? To ku saurara ku ji. Masana'antar Kannywood ta kore ka ne akan damfarar da kai wa kamfanin mai shadda Global Resources har naira miliyan 50. Miliyan 50. Oh, kana nufin ka manta? To tsaya. Ban manta ba wallahi ranka dai. To amma me yasa lokacin da aka kira ka zo a yi sulhu kake ka zo? Ina na hayaki lokacin ina tunanin da kuɗi. Ka ɗan yarinya